Sai nan ka kare Ka tawo bera. One. ba ce ki taba. Dan jawo su da kin gaji. Four. Five. Six. Seven. Kai wannan yaron ya fiye mai. Nine. One. One. Ina kusa da wasa. Umaira ce next. Abinda ake kashe ke ranar a shoprite ya abu je ta kullum. Me ce wannan? Kawo na. Kai ka dora ka. Nawa? Hamsin da wata abu. 50 something. To ki kawo bai shi ya ce. Kawo. Kowa an kirga na shi. Kowa zai